san ita rayuwa ba ta tafiya. Wallahi yanzu ka duba da lokacin filin ne yana fili. Lokacin da kakanmu ya saye shi. Abin da ya sai filin nan ina ga cewa ko 76 naira 76. To ni lokacin wankan house din aka ma aka zo aka ci aka ba Go.